Ga wata muhimmiyar sanarwa, mai sauraro, ga masu buƙatan wato a ɗaura vocal ɗinsu a wannan tasha tamu mai albarka ta Nijar 247, ga namba nan mun ije muku a saman wannan bidiyo, za ka iya turo mana wato vocal ɗinka da kake so a ɗaura maka a wannan tasha domin ɗimbin al'umma su ji shawarwarinka da kuma ra'ayinka akan abin da yake faruwa wato tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Ga namban waya nan mun ije maka a sama, sai ka turo mana vocal ta WhatsApp. Sannan wannan vocal ya kasance daga minti 7, 8 zuwa minti 10, sannan banda zagi banda kuma cin mutunci a cikin wannan vocal da za ka yi. Mun gode. Ga namban nan a sama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa 'yan Nijar, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni tsokacin da nake so in yi koko murtani da nake so in maida akan maganar minister Yahuza Salisu Madobi. Su suna cikin ofis zaune ne, ya manta da rayuwar da aka yi baya, kuma rayuwar da aka yi baya ba ta yanzu ba ce. Yanzun nan in yana magana iyakan Nijar da Najeriya, kowa ya san muna da murabba'in kilomita dubu da wani abu tsakaninmu da su, tun daga birnin Kebbi abin da ya dangana har Maiduguri. Bien sûr, 'yan Nijar suna shiga Najeriya, amma a wannan lokacin mu ke faɗi, ni ba Maraɗe ne, ɗan Maraɗi ne. Kafin ɗan Nijar 10 ya shiga Najeriya, ɗan Najeriya 1000 sun shigo Nijar ɗin nan. Kuma idan yana so, ina ba da shawara akan magabatanmu, a riƙa musu patante, duk wanda zai shigo da kayansa a masu patante, a ga sojojin nan na mulkin wannan mulki da suke yi, su ga irin kuɗin da za a haɗa. Duk ɗan Najeriyan da zai shigo ƙasar nan a yi masa patante. A bi bakin bododi a ga da hanya ta ƙasa da sauransu, a ga 'yan Najeriya 1000 nawa ke shigowa nan, sun ɓata mu kasuwa baki ɗaya. Duk ƙasa tun daga nan har Akadana har waje Ife-Ruwan, in ka shiga 'yan Najeriya ne. To an za ka yi min maganan wai Nijar za ta sha wahala ko kuma 'yan Nijar za su sha wahala. Dukkan mafi yawanci yanzu kasuwar Nijar 'yan Najeriya ne sun fi yawa a ciki. In ka kasa kashi 100, kashi 55 zuwa 60 'yan Najeriya ne. Sun fi, ko su ne ke ɗauko kaya, su ke komai da komai. Hanyar ya zama tamkar ma ba a rufe hanyar ba, sai ka rasa ta inda suke biyowa. Mu kuma shiga Najeriya ma yana mun wahala. Har za a ce ɗan Nijar shi zai yi wahala akan wani menene da sauransu. To banda wannan takunkumi, in suna iya su ƙara wannan takunkumi, banda shi su ƙara ta. Mu takunkumi bai mu komai ba, dama mun saba da wahala. Ko da Buhari ya hau ya kulle boda a kulle take. Mu dama mun saba. In shi bai sani, in kai na Yahuza Salisu Madobi ka sani ba, duk wani wanda yake bakin boda ya san abin da ke nan. Ina ganin kamar kai ɗan bakin boda ne, ina ga baka san komai ba ma akan sha'anin abubuwan da talakawa suke, saboda kana ofis baka san abin da, ba kwa mu'amala, ba ku san abin da mu'amalan talakawa suke ciki ba. Mu ke tare da ko talakawa, mu ne talakawa, mu muka san abin da muke ciki, kuma mun san abin da rayuwarmu take ciki. Wallahi wannan fita daga CDAO din ya fi nono fari. Dukkan ɗan Nijar mai kishin Nijar yana so a fita daga cikin wannan mugun ƙangi, muguwar tafiya ta CDAO. Dama ba CDAO ba suke ma aiki. Wai ba ƙungiya ba ce ta haɗin kan Afirka ko kuma ta tattalin arzikin Afirka, a'a, ta karya tattalin arzikin Afirka ne. Ba ku faɗi tubali guda wanda aka kafa, ko wata hanyar titi, ko wata hanyar jirgin ƙasa, ko wani shine da hanya da chemin de fer wanda ake na kasuwanci, ko ku faɗi abu ɗaya wanda CDAO ta yi daga cikin ƙungiyoyin nan. Shekara ta tun wani lokaci aka kafa CDAO? Wani amfani suka yi? Wace riba aka ci data? Cikin wahalan da muke ciki, cikin yaƙe-yaƙen nan da muke yi, wani taimako CDAO ta yi mamu? Wani agaji suka yi mamu? Wani irin agaji suka ƙaraso suka ce ai gashi saboda ku mambobinmu ne za mu taimake ku, ko ta fannin soja, ko ta fannin kayan aiki, ko kuma ta fannin makamai? A faɗa mamu wani agaji suka yi ma sojojin nan, ko kuma suka yi ma ainihin 'yan farar hula? Sai in gizo mai kan turuwa. Shiru suka yi, ba musamman akwai CDAO ba sai yanzu da aka yi juyin mulki. Mu san amfanin ta ba.
ba mu san kuma shi sai da yawon ni ɗin nan mai tafiye-tafiye ne, ina shiga Cote d'Ivoire, ina shiga Nigeria, Cameroon, ina tafiye-tafiye sosai. Ban ga amfanin sai da yawo ba. Kana da shi sai ka ba da cin hanci. In baka ba da cin hanci ba za ka wulaƙanta. Kowa ya sani, duk wani mai tafiya ya sani, aikin banza ne, ba ta da amfani, ko ka yi ta aikin banza ne. Ba mu ga amfaninta ba. Mun fa yi ta amma ba mu ga amfaninta ba. Bakin waɗanda masu kamanta gaskiya, masu ɗan kamanta gaskiyar 'yan Nijar ne. Su ne in ka zo ɗan Najeriya ka nuna musu sai da yawo za su maka sitam su buga ma, ba za su tambaye ko kobo ba. Amma su 'yan Najeriya ba ruwansu da maganar sai da yawo. Dai in gaya muku gaskiya. Su 'yan Cote d'Ivoire ko 'yan Benin ko Togo ba ruwansu da wani magana, ka ba su kuɗi ne. Arnan nan kuɗi ne kawai, in ka ba su kuɗi kawai za ka wuce, in ba kuɗi kuma za ka ga wulakanci. To saboda haka ina mai jan hankali duk wa'annan ƙasashe da kuke gani 'yan sai da yawo ɗin nan 'yan koren turawa ne, tare da turawa suke, su ne suke ma aiki, su ke tura su, ba wani ingiza mai kan turuwa ne kawai suke musu, saboda sun ga karnukan su ne, su karnukan horanshi ne. Tarayyar Turai ita kanta suna jin zafi wannan bututun da zai wuce na gas shi ne ake yi wa wannan kutun gwila, da arzikin uranium da arzikin lithium ɗin da ke gare mu, shi ne ake ci, ba wani juyin mulkin da ake ba, wannan arzikin ne ake yi wa. Tarayyar Turai duk sojan da ka gani na Amerika da na Faransa da na Ingila da na Almai da na ina ne, duk alayar 'yan Turai suke. Duka alayar 'yan Turai suke. Ni kuma in Nijar in sojojin CMC suke 'yan sojin Nijar suna juyin jihadi ɗinnan suna jin shawarar mu su kore su, su kori Amurka. Duk wani soji wanda Faransa ta kawo su kore su, su tsaya kawai da Rasha da Iran, su tsaya da su kawai su da Rasha da Iran. Mu muna goyon bayan su. Wannan ba za su zalunce mu ba. Don saboda duk abin da yarjejeniyar da za su yi sai mun fi cin riba akan wannan. Su wannan kawai alayar 'yan Turai suke. Kuma Amerika, Faransa take ma aiki. Tunda Faransa da sa hannun Faransa duk wani soji mai jan kunne yake a nan Nijar. Duk sojin da yake nan da wata Almai da wata ina ne, duk aikin Faransa sai da ta ba da izini yakin suka zo. Kuma suna yi mata aiki. To saboda haka ku yi hankali ku san abin da kuke. Sojoji mu dai bakin mu ba ku shawara. Assalamu alaikum.